ina duba ban ga kamar gari ina kuma ka tana wanda ku gari dai ma asikara ni kuma ya halaci ba zai manta da kai riba ni kunnuwa na mun san ba za na mantawa Musa isu rai dan mutan kana wanda wo wanda ne ka san fi ima MI na ta hora baiti na ga dakin kara sansalar dangi na ga tsinin duk wadakin kara kara dushen tsafta shara safiya ce ga bidar mai kama fara gari gari na zo dan na gaye shi da mutane dan hali aka ce zani ne mai dumusi ne ciki da gaskiya tsinin muka bai hudawa masalin kwari ga mutunta dukan kowa shi isa kun zarta ayi kiran wawa To katsinawa ni dai ku zan wakewa inda yabo wanda ba za ya kare ba inda addu'a rabana ya kare ku gaba da hadin kai domin ku kawo da yan gaba Musa ne tsorai na ku a kunkuni wallahi ni ba ni shakku zana zauto tare da ku kuma mawaki na ku dan Allah in nazo ku yi mun tarba dan na tsaya ni da ku zane wa huba katsina wanda ku gaba da gaba inda kara aka san ku ba wai wai ba ga mulki ga iya sarauta ba ƙarya ba gaba ba za ta dawo ba yaban Allah ya yarda inda ku zane zauna na jaddada zama da kuna gaba batun wata ganda toro kuna rabana ya kare ku ga wa'inda suke so su dinga cutar da ku addu'a ta Allah ya kare mana ku dan ni kun zan mun masoya ba ƙarya ba maganar ku nake a baki na ba ta ba ba Allah ka tsare tsakanin mu kararaba mawaki ne na garin katsina manya da kanana dukan ku ga gaisuwa ko ga wai nasibu ban gangata da kidan nasuwa zane waki na kidan nasuwa wakannin sa su yau tarin baiti kana zan ga isassu kara gare ku ba tsoro ba gun karama baki ai ba daga nan ba ba wai baki bai daina yabo ba ko ba mutuwa yaki ba wasa ba sama a cikin yene mene daɗi fara'ar ku sanya raina nishaɗi bidar alkhairi ke kawo zumuɗi ga Allah kullum muke bidar buɗi